so mu na Rasha. Dan ni gabana aka yi yakin Libi shekara 3 suna mamu bombarde. Gidan Kadafi na rance da izu 60 na Qur'ani ta muke kwana. Babal Azaziya. Mu ci naman raƙuma, mu ci naman jumuna, mu ci naman kaji, mu sha lemu ma sai wanda ba da sukari muke sha. Na rance da Allah. To wa'annan kayan yaki da aka so aje a jaraba mu su. Tunda wannan na Kwatano ba ya jin magana ma kisal yake ko na Senegal ne ke ma kisal. Talon dan kayi kudi shine kake ba ka jin shawarar mutanen Kwatano. Ba ka jin shawarar mutanenka suna cikin yunwa. Mangwaro yana can naga ana ta zubda shi ga hanya. Kwanan nan na dawo daga Cote d'Ivoire saboda Allah Talon. Ni ba ni jin Faransai sosai wallahi da na ce ma pourquoi. Faire attention. La vie c'est pas la fête. La vie c'est pas bon, pourquoi? Ka sawake ma talakawanka. Albasa tana gagara sosai. Ni kwanan nan na dawo daga Abidjan, na dawo daga Ghana, na rance da Allah. Kun san cewa albasa da shanu da raƙuma da tumaki albarkacin layan nan. To za mu roƙi misali Abdul Tchani da talakawanmu da malamanmu in Allah ya sa sun sauke maku mu buɗe hanya. Saboda an ce ka so dan uwanka baki nan san Mandela sun bar mu sako da su Yakubu Gawan da su Jore Hamani duk sun bar mu sako ku ci darajar su ko ba gane ba ana iya bude musu kohai dan naji cikin radio Sarauniya ana ta magana a bude kofa ta Kwatano saboda dukiyar mu ta kasashen Niger masu dukiya dukiyar mu tana kasar Kwatano da Nigeria sa'annan muna da yan buda wanda suke tahiya Abuja da Ghana kuma ni na yi tahiya kwanan nan na dawo daga Abuja bisa hanyar nan ana shan wahala saboda Allah da Annabi kuma ina roƙon da Allah da Annabi mai sai da President Abdul Tchani muna nan mun buɗe wata sana'a wadda ake ce ma a daidaita duk wa'annan wanda suka yi baka da burebe a ƙasar Nijar inda ana so a kawo matsala a rage matsalai zaman banza nan mu Maradi da ba mu da duk matasanmu daga masu sata telefon sai masu sata kashi kai har masallaci suke sace kofar ne ta masallaci sai da suka ta gana mata azaba su ta sacewa da takalman mutane amma dalilin zuwa sana'a a daidaita wallahi mai ministan wallahi duk mun samu yan aiki meri abin da ta rubuta a daidaita 6,000 duk kowa aiki yake barayi sun rage mamu yan sai da wuyi da yan sai da roci da yan masu zaman banza kai har yan karuwan nan duk sun bar karuwancin saboda yan uwansa magajensu sun samu aikin a daidaita wanda ya baka bai da aiki ya koma a daidaita wanda ya birebe bai da aiki ya koma a daidaita mu dai nan Maraɗi haka ne Doso akwai a daidaita Tillaberi akwai a daidaita idan haka a buɗe mamu kamfani na a daidaita kai kyale su dimi na alheri ina yake yawa kyale su ita doka amin gawa zab za ka tura kyale su muna kawo ci gaba a'a kai